yanzu kai Jangudo, kullum ina faɗa maka ba za ka mai da hankali kai zuciya kai aure ba, kullum kai mutuwa zuciya. To Baffa, aure wasa ne a yanzu a wannan zamanin da ake shiki. Ba a gaya wannan yau. Ka duba ka gani fa Baffa, saboda tsabar ashimin mutunci. Jiyan nan na zo ne na samu kwanon da ake saka min tuwo na zo na samu an ba da akuya dusa a shiki. Yanzu an mun adalci kenan a gidan nan Baffa. To amma da kai aure, ai da duk an wuce wannan wajen. Oho, yanzu kenan Baffa ashe duk wannan shin mutuncin da ake mun saboda na yi aure ne? Yi mana. To a radun Allah ko ba zan yi ba. Kana gani fa Yuli fa auren nan yayi, amma yanzu haka na fi shi kumari, kunkumosa gaba ɗaya bai wuce dan ɗaya ba. Mahauka shi ne ni zan yi in je ne wani aure yanzu. Ai Baffa a radun Allah in dai har wai sai dai na yi aure ne za a daina min irin wannan shin mutuncin. To wallahi ko da marfin shadda aka gada ma a saka mun abin shi na ko a leda, alƙur'an ba zan yi auren ba. Kai Jangudo ka kare, yanzu dai wuce mu tafi gona dai. Mu je mu daga na yi kwammashe in je ne ta noman har abada, amma a ranun Allah ni da ne aure kan ba yanzu ba. A'a ba, hauka ake yi ashe mudun masara dai ya kai 1,300, mudun masara mudu ɗaya. Yau mudu ɗaya kan aiko ni ɗaya na zan shinye shi ballanta na in ce in kawo wata. Wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.